يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin yardan shi ya addare mu da sake haduwa a wannan rana ta Talata da muke karatu a littafin at-tauhid awwalan ya du'atul islam. Wannan kuma shine darasi na 9 a jerin darasa da muka faro a cikin wannan littafi, kuma kamar yadda muka sanar wancan makon cewa insha Allah yau ne za mu kai karken wannan risala ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. za mu tashi a shafi na 33 da mala yace alwajibu ala kulli muslimin an yutabbika hukm Allah fi shu'uni hayatihi kullaha fima yastati'u. Wajibi da yake akan kowane musulmi shine ya tabbaka hukuncin Allah a cikin dukkanin sha'anona na rayuwar shi, kuma a cikin abin da yake iyawa. Ban manta ba, tambaya ne aka yi ma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani dangane da yanayin taɓarɓarewan al'amura a yau a duniya da kuma matsaloli da duniyar musulunci ke fuskanta na wato gurɓatattun aƙidu da rarrabuwan kai a cikin musulmi da kuma koma baya na ƙarfi da tattalin arziki da sauran abubuwa da suka dabaibaye musulmi a yau. Kuma aka samu mutane suka bambanta wurin yadda za su kullo magance wannan matsaloli, gwargwadon bambanci da ake da shi na aƙidu da kuma mashayar da kowa ke shanyo aƙidan shi. Wasu suka bi tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin magance wannan matsaloli, shi ma annabi ya tarda irin waɗannan matsaloli kuma yaya ya bi wurin magance su. Wasu kuma suka ɗauki salo da ya saba da salo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu wasu sun mai da hankali akan farawa da shugabanci ko kafa gwamnati ba tare da an yi gyara na aƙida, gyaran mu'amala da ibadun mutane ba. Shi aka tambayi malam menene yake ba da nasiha, shin ana iya joining ɗin waɗannan ƙungiyoyi masu rajin cewan su suna yaƙan ɗagutu ne za su kafa gwamnatin musulunci kuma ba su yi ko ba su bi salo
da manzo Allah sallama ya bi wurin kawo gyara ba, shin ana iya joining ɗinsu? Tambayan farko aka mishi. Sannan na biyu kuma, wani hanya ne zai kawo gyara cikin al'umman musulmi? Wannan matsala da musulmai suke fuskanta wace hanya ce za su iya magance ta? Tambaya na uku kuma aka ce mishi, to kuma yaya ne musulmi zai kubutar da kanshi a gaban Allah? Ya cewa in ya je gaban Allah, Allah ya gani, ya yi ƙoƙarin shi, ya ba da nashi gudunmawan cikin abin da zai iya. Don ba ku manta ba, ya amsa tambayoyi biyu da na uku ma duka a baya. Wannan gaban da ya ƙara bayani ne akan tambaya ta uku ɗin, cewa yaya musulmi zai kubutar da kanshi. Mun ji ya gaya mana cewa musulmi ba zai shiga cikin wata ƙungiya ba, musamman ma wannan da take aiki saɓanin ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauki salo saɓanin salo da manzon Allah ya tafi a kai. Ya gaya mana cewa hanyar da za a kawo gyara dole sai ya zama hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fara da da'awa ne zuwa ga kadai ta Allah shi kadai, abota min shi kadai, ba abokin tarayya gare shi. Gyara aqida da gyara ibada da gyara manhaji da gyara mu'amala shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi. To haka zalika abin da ya gyara waɗancan shine zai gyara waɗannan, kamar yadda Imam Malik yake faɗa. Abin da bai zamanto gyara ga mayan baya ba, to a yau ba zai zama gyara ba. Kuma ya bayanin cewa ginshiki na duk wani gyara shine ka'ida ta at-tasfiya wa tarbiyya. A fara cire mummunan aqida da bid'o'i a ibadu da takalidanci a mazhabi da kuma abubuwan da suka ci karo da matafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A fara cire munanan abubuwa suka dabaibaye musulmi a cikin aqidansu da ibadunsu. To sannan sai a shigo da kyakkyawan aqida, kyakkyawan ibada da ya dace da sunna, da kuma matafiya na addini da ya dace da sunna da makamantansu. To kuma ya bayanin cewa musulmi zai kubutar da kanshi ne kawai idan yayi bakin gwargwadon shi a inda Allah ya daura mishi. Kowa yana da gudunmawar da zai bada a daidai inda Allah ya ajiye shi. To idan ka yi ƙoƙari a kanka da iyalinka wanda suke ƙarƙashinka wurin ganin ka daura su akan aƙida mai kyau, ka koya musu bautan Allah, sun san Allah yadda za su bauta ma Allah, da kuma iya mu'amala mai kyau. In ka yi wannan a inda ka samu kanka, ka soke nauyinka. Sannan ya bayanin nauyi da yake kan malamai yana da bambanci da wanda yake kan wanda ba malamai ba. Malamai suna da nauyi, alhakin karantar da al'umma menene gaskiya, menene daidai, yayin da su kuma wanda ba malamai ba suna da nauyin su je su tambayi malamai me hukuncin kaza da hukuncin kaza. To a wannan gaban ne muka tsaya, wanda ya ce idan har kowa zai yi aiki da nashi gwargwadon ikon a inda Allah ya ajiye shi, to za a kai matakin da wannan nasarar da ake so a cimma za a cimmi shi. Sai ya ce idan wajibun ala kulli muslimin an ya'mala ma bi istita'atihi, ashe wajibi akan kowane musulmi ya aikata abin da yake iyawa. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai daura marai face abin da take iyawa. Walaysa hunaka talazimun bayna iqamati at-tauhid as-sahih wal ibadati as-sahiha wa bayna iqamati ad-dawlati al-islamiyya fil baladi allati la tuhkamu bima anzala Allah. Babu talazumi, ba sharadi ne, ba dole ne ba cewa in dai har za a tsaye da tauhidi ingantacce da ibada ingantacciya, to kuma dole sai an kafa daula na musulunci wanda za a yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Wato ba dole bane
dan ai ibada ingantacce ai aqida ingantacce wannan yana bukatan sai an kafa gwamnatin musulunci. Ba dole ne sai an kafa gwamnatin musulunci ake iya yin aqida ingantacce ai ibada ingantacce ba. Malai yace ba shar'i ne ba, za a iya abauta ma Allah ingantaccen bautan Allah ko da ba a da gwamnatin musulunci kuwa. Ina fatan mun gane. Da yawan garuruwan musulmai yanzu ai ba da musuluncin ake shari'a ba, gwamnatoci ne na musulunci ba, tura mulkin mallaka sun karya wannan daulolin. To shikenan sai a ce sai musulmai su daina bautan Allah, su daina karantar da aqida mai kyau saboda ana jira yanzu sai an zo an gama juyin juya hali an kwace mulki sannan sai a dawo a ci gaba da ibada. Ba zai yi ba. Ba lazimi bane sai mun gama kafa gwamnati sannan mu yi ibadan Allah, sannan mu yi aqida, sannan mu bauta ma Allah. Ba sharadi ne ba. Abinda kuma yake tabbatar mana da wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yazo Makka farkon aiko shi annabi, akwai gwamnatin musulunci ne a Makka? Aga gwamnati ne na kafirci, ba yahudu ba ma mushrikai masu bautan Lata da Uzza da Manata Salisatul Ukhra. Kuma haka annabi yayi bautan Allah a Makkan, yayi ta da'awa yana gyara aqida cewa utruku ma yaqulu aba'ukum, ku bauta ma Allah shi kadai, ku daina bautan gumakan nan. Mun gani shekaran shi 13 a Makka, kuma ba ya da gwamnati a hannun shi, kuma amma yana ta karanta da ɗaliban shi kawai suna karatu, ba su takali kowa rigima ba, amma an takale su hakuri suke yi. Haka har suka samu da garin ya kasa zaunuwa suka yi hijira ma. Ina fatan mun gane wannan. Da garin ya kasa zaunuwa ma suka yi hijira. Saboda haka yanzu musulmi kuna wani wuri ko da ba gwamnatin musulunci bane, ya ki zaunuwa, arna sun sa ku a gaba sun hana ku addinin ku, ba ku da karfin da kuke iya confronting din su, ku yi kaura ku ban musu garin. Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Haka Allah ya ce ma wadu wanda suna zaune wani gari an hana su bautan Allah a garin, kuma suka ci gaba da zama suka daina bautan Allah. Mala'iku za su ce da su, ashe kasan Allah ba mai yalwa bace, me yana ku yi hijira ku koma wani garin? In an hana ku yi ana akwai wani garin za a bar ku yi abu. Ga sahabbai nan da suka a Makka da gari yayi zafi, sun yi hijira har sau biyu zuwa Habasha, zuwa garin Najashi. Shi ma daga karke annabi yayin hijira ya ban musu Makkan ya koma garin Madina, saboda garin yayi zafi. Abinda malamanmu suke gaya ma ƴan yankin Gaza kenan da Palestine, cewa ba fa Allah ya aje ku bane ya ce dole ku sai kun yi zama a wannan garin an kashe ku. Allah fa bai ce muku dole sai kun yi wannan zaman ba, ko kuka sa kanku kawai. Idan kuna maganan daraja da alfarman Baitul Maqdis, to ai bai kai Ka'aba daraja ba. Da masallacin Baitul Maqdis da na Ka'aba wanne yafi daraja? In kuna maganan garin ku ne iyaye da kakanni, shi ma Annabi Muhammadu Makka garin shi ne iyaye da kakanni. Haka ya bar Ka'aba din hannun arna, ya bar Makka din hannun arna, ya gudu da rayuwar shi ya koma Madina. Can ya je yayi rayuwar shi, ya ci gaba da da'awan shi da addinin shi. Wato babu haɗi cewa wai in ana buƙatar a yi addini sai gwamnati na hannun mu sannan za mu yi addini, ba lalle ba tilas. Dan gwamnati baya hannun mu ba zai hana mu addini ba, za mu yi addinin mu. In ma wannan gwamnatin ta ga mu dai ta soke sallah a cikin tsarin ta, sai mu bar mata kasan mu koma inda za a bar mu mai sallah, shikenan. Ba dole. Shine abin da malam yake cewa. Yace li anna awwala ma yukamu bima anzalallahu fi huwa iqamatut tauhid. Yace ai ka sani farkon hukunci da abinda Allah ya saukar a cikin kowace kasa fa, da za a ce za a yaki da shari'ar musulunci, to ai shari'ar musulunci na farko shine kai tauhidi, kai ka kadaita Allah abotanka ga Allah, ka kadaita shi kadai, to kai shari'ar musulunci shine farkon shari'ar musulunci yayi. وهناك بلا شك امور خاصه وقعت في بعض الاصول ma'ana ta yi akwai ma wasu al'amuran fa da suke iya faruwa ko suka faru a wasu zamannan, wayya an takuna al'uzla khairan min al-mukhalifa. Shine mutum ma idan an hana shi ibadar ma, yanayin garin ya lalace, ibadar ba zai yi mishi ba,
to sai ya ware kanshi can a dawa kawai yana bautan Allah shi kadai, ya fi mishi da ya shigo cikin mutane su lalata mai aqida ko ibadan shi ko addini shi. Fa ya'tazilul muslimu fi shaybin min ash-shi'ab wa ya'budu rabbahu, musulmi ya ware kanshi can cikin wani loko ko cikin wani dajin ko cikin wani wurin, ya je can baya cakuduwa da mutane, kawai bautan Allah yake. Wa yakufu min sharrin nas ilayhi wa sharruhu ilayhi, ya kame sharrin mutane gabanin zuwa gare shi, shi ma kan sharrin shi ya kai ga mutane. Hadha al-amru qad ja'at fihi ahadithun kaseera jiddan, wannan fa ya an samu hadisai da yawa da suka nuna haka. Wa in kana al-asl kama ja'a fi hadith ibn Umar, duk da cewa asali kamar yanda hadisin dan Umar ya nuna, Allah ya kara mai yadda, shine al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Musulmi da yake cakuduwa da mutane yake yin hakuri akan cutar wanda suke mishi, ya fi alkhairi fiye da musulmin da baya takuduwa da mutane, ballantana ma a cutar da shi yayi hakuri. Wanda zai zauna cikin jama'a an cutar da shi yayi hakuri ya fi alkhairi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala yace fa dawlatul muslima bila shak wasilatun li iqamati hukmillahi fil ardi wa laysat ghayatun bi haddi dhati. Mala yace daular musulunci, gwamnatin musulunci tabbas wani medium ne wurin tabbatar da hukuncin Allah a doron ƙasa. Dan akwai abubuwa da yawa na haddi, in ba daular musulunci ake da shi ba za a iya yankewa ba. Haddin zina, haddin sata, haddin sihiri, haddin tsafi, haddin luwaɗi, haddin maɗigo da sauran abubuwa da ake da hudud a kansu. In ba da daular musulunci ba za su tsayu ba. Mala yace amma walaysat ghayatun bi haddi zati, amma ba wai shine dole sai shi ba, shine dole sai abinda an yi shi sannan ne za a iya yin hukuncin Allah. Babban hukuncin Allah a doron kasa shine abota mishi shi kadai. To ashe idan an samu daman yi to abu ne mai kyau, amma kuma ba sharadi ne cewa sai da shi yake bautan Allah ba. Wa min ajaibi ba'd ad-du'at annahum yahtamuna bima la yastati'una al-qiyam bihi. Daga cikin abun mamaki na wasu masu da'awan, sai kaga suna damuwa da abin da ba sa iya yi, ba za su iya canja shi ba, ba za su iya tabbatar da shi ba, kuma amma shine damuwansu. Wa yad'una ma huwa wajibun alaihim wa maysurun, sai su bar abin da shine wajibi akan su kuma shine ma mai sauki. Wa zalika bi mujahadati anfusihim kama qala zalika ad-da'iyatul muslim. Wannan yana daga cikin shine mahalar da kansu da suke yi, kamar yanda wani mai da'awa a cikin su ya faɗa, shi wanda daga cikin masu da'awan musulmi ya faɗa. Anan mala yana ishara ne zuwa ga Hasanul Banna, shugaban jama'atul ikhwanul muslimin, ko kuma Hasanul Hudaybi, cikin ɗayan biyu dai, shine al-murshidul am athani. Hasanul Hudaybi shine murshidul am athani, supreme leader na ikhwan na duniya, shine second supreme leader su gaba ɗaya. To ko dai shi ya faɗi wannan kalman, ko kuma shi supreme leader number 1 din, shi founder din ikhwanul muslimun shine Hasanul Banna, shi ya faɗi wannan cewa aqimud dawlatal islam fi nufusikum tuqam lakum fi ardikum, ku tabbatar da daular musulunci a zuciyanku sai a tsayar muku da ita a ƙasanku. In ka tsayar da daular musulunci a zuciya sai a tsayar maka da ita a ƙasa. Wannan kalma malam sai ya ce wa ma'a zalika fa nahnu najidu kaseeran min atba'ihi yukhalifuna zalika. Mun ga da yawa daga cikin mabiyan shi wannan mutumi Hasanul Banna ko kuma Hasanul Hudaybi, cikin biyu suna saba mishi a cikin wannan magana da yake yi. Ja'ilina julla da'awatihim ila ifradillahi azza wa jalla bil hukmi, sai suka mai da majority mafi yawan da'awansu shine kadaita Allah kawai wurin hukunci. Sai su ce inal hukmu illa lillah, ai hukunci na Allah ne kawai. Asa wannan shine slogan na yan Boko Haram. Inal hukmu illa lillah, hukunci kawai na Allah ne.
to saboda haka kenan yanzu kotu da suke amfani da constitution to dagutu ne to kafirai ne, gwamnatin kasa kafira ce sai suka kafirta kowa. me yasa wai ai ba sa hukunci da shari'an Allah, inil hukumu illa lillah. kaga shi ya ce musu ku ɗaya da daular tauhidi wato daular musulunci a zuciya sai a tsayar muku da ita a ƙasa, amma sai suka mai da da'awansu kawai akan faɗa ne da gwamnatoci, ba ƙoƙarin tsaye da daular tauhidi da aka ce su yi a zukatansu ba. wa yu'abbiruna an zalika bil ibadati al ma'rufa al hakimiyya lillahi, suna yin ta'abiri akan wannan da wani irin definition ɗinsu da suke cewa al hakimiyya lillah, ai shugabanci ko hukunci na Allah ne. kuma kaga wannan al hakimiyya lillah ko inal hukmu illa lillah shine abu na farko da ya fara bayyanar da khawarijawa a duniya. abu na farko a zamanin sayyidina Ali dan Abi Talib, lokacin da aka samu sabani tsakanin shi da Muawiya dan a tsaye da rigima, an nada wasu mutum biyu daga bangaren Aliyu daga bangaren Muawiya, aka yi delegating mutum biyu su zauna su yi sulhu, su cimma matsaya akan yanda za a yi a daina yakin nan, a daina zubar da jini, a zauna lafiya. to a daidai wannan lokacin ne khawarijawa suka balle, sai suka ce Aliyu da Muawiya yanzu sun kafirta, sannan duk sahabban da suke tare da su ma duk sun kafirta. me yasa? wai sun bada hukunci ga wani wanda ba Allah ba. wai Allah ya ce inal hukmu illa lillah, hukunci ne Allah ne kawai. ya za ku ce yanzu wasu mutum biyu su zo su yi hukunci, saboda haka yanzu ku kafirai ne. kaji asalin abin da ya fitar da khawarijawa, khawarij masu kafirta mutane din, wanda irin aqidar ce ta Boko Haram. shine sai aka aika musu Abdullahi ibn Abbas, masanin tafsirin Qur'ani, yaje ya tattauna da su, menene kuke tuhuman sahabbai akai, menene kafirci, menene ba daidai din ba, ku faɗa. sai suka ce ai ya sanya hukunci zuwa ga wani wanda ba Allah ba. sai yace zan ba ku misali a Qur'ani inda Allah ya bada hukunci ga wani kuma ba shi ba. yace na farko akan zomo da mutum zai yi farauta yana a matsayin shi na alhaji, an hana alhaji yin farauta sai dai yayi farauta. to Allah ya ce a samu mutum biyu su yi hukunci, ya hukumani bihi adilun min rijalikum, mutane biyu cikin mazajen ku za su yi hukunci. ya allazina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un misla ma qatala minan na'ami yahkumu bihi zawai adilin min rijalikum. kaga Allah ya ce su yi hukunci, suka ce sun yadda. ya ce to akan mamace Allah ya ce wasu maza su yi hukunci dan a cimma matsaya, idan miji da mata sun samu sabani Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. kaga Allah ya bada hukunci ga wani. to kaga wato rashin karatu da rashin sanin abubuwa. to shine abinda malam yake ce musu a nan gurin, sun mai da julla babban mejo abin da suke kira akai shine ya zame mu kade gwamnati, mu tsaye da gwamnatin musulunci. anan malam yana musu kotin maganan malamin su, founder din tafiyar tasu, shi ce musu yayi ku tsaye da gwamnatin musulunci a zuciyanku, to sai ta tsayu muku a ƙasan ku. kaga kenan ba ce musu yayi ku je ku fara rigima da mutane ba, ku fara gyara kanku tukun, ku gyara aqidanku, ku gyara imaninku, ku gyara ibadanku, ku gyara mu'amalolinku, ku yi aiki da karatunku. to in kuka yi haka, to gwamnatin musuluncin za a tsayar muku da ita. Allah zai kawo muku yadda za a tsayar da gwamnatin musulunci. abinda shi ya karantar da su kenan. inda an samu wasu mutane marasa tsoron Allah masu jifan Muhammad Nasiruddin Albani da kalman irja'i, washi Albani murji'i ne. me yasa? saboda wannan kalman wai sai suka dauka shine yake fadin wannan kalman, aqimu dawlatat islam fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum. sai suka dauka maganar Albani shi ko Albani anan yayi kotin din Arsenal banna ne, ba maganar shi bace, kawai yana ilzami ne, kafa musu hujja yake da maganar malamin su. ga abin da malamin ku yace, ku yi aiki da shari'a ku a karan kanku, ku gyara ibadan ku da aqidan ku da imanin ku da sauransu, sai Allah ya gyara muku. ku yi aiki da karatu, ilzami yake musu.
to amma ana sa a nuna cewa wai ya ce ai wai babu aiki a cikin imani, kawai wai in dai ka yarda a ranka shikenan kawai ba bukata. To kaga wannan rashin adalci ne. An samu a tace su Safarul Hawali al-Ikhwani wanda suka yi ta wannan jifan nashi da Abul Qatada al-Khariji al-Falastini, duk suna cikin wanda suke zagi da yarfe ga Muhammad Nasiruddin Albani da cewa wai yana da aqidar irja'i. Wannan kuma ƙarya ne. ولا شك بأن حكم الله وحده لا شريك له في ذلك ولا في غيره. mala yace tabbas babu shakka annal hukma lillahi wahdahu, hukunci na Allah ne shi kadai, wala sharika lahu fi zalika wala fi ghairihi, ba wanda ke tare da Allah a cikin hukunci. summa yaqulu indama ta'ti sunna sahiha khilafuha hadha khilafu mazhabi, yayin da sunna ta zo mai ingantacciya sai ya ce ai wannan sabanin mazhabi na ne, ai mazhaba na mu yan malikiya mu ba haka muka sani ba, bayan ga hadisi ya zo. sai ce to fa yana hukumu bima anzalallahu fi ittiba'i sunna, yanzu kai hukunci da abinda Allah ya saukar na cewa abu sunna. wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. wa minhum man tajiduhu ya'budu Allah ala turuq as-sufiyya, cikin su zaka ga wani yana bautan Allah a bisa dariƙoƙi na sufanci. fa yana hukumu bima anzalallahu bit tauhid, yanzu kai aiki kenan da hukuncin Allah da yace a kadaita Allah shi kadai. kawai mai talibuna ghairahum bima la yutalibuna bi anfusihim, suna neman wani yayi abin da su ba za su iya yi ba sa sa kansu yin abin. inna min as-sahli jiddan an tutabbiq al-hukma bima anzalallahu fi aqidatika, abin da yake mai sauki shine kai kana iya tabbaka hukuncin Allah a aqidanka, fi ibadatika a bautan Allahnka, fi sulukika a manhajinka, fi darika a gidanka, fi tarbiyati abna'ika a cikin tarbiyyar ƴaƴanka, fi bai'ika a cinikayyanka, fi shira'ika saye da sayarwanka, baina masabu jiddan, yayin da kuwa abu ne mai tsananin wahala an tujibira aw tuzila zalika al-hukmu alladhi yahkumu bihi kasirun min ahkamihi bighairi ma anzalna, kace kana son wai ka canja wa mutane su kuma nasu hukuncin da suke da babun da Allah ya saukar ba. Yana da wahala ka ce ka canja wa mutane gabaki daya, amma kai kana iya canja ma kanka, kai ka ina iya lizumta ma kanka yi, amma yana da wahala ka ce ka lizumta ma kowa gyarawa, ba zai yiwu ka ba. falimada tatruku muyassir ila almu'assir, me yasa kake barin abu mai sauki ka koma kana rike abu mai wahala? hada yadullu ala ahadi shay'ain, mala yace wannan yana nuni akan ɗayan abu biyu ne. imma an yakuna hunaka su'u tarbiya, ko dai akwai mummunan tarbiya, wa su'u tawjih, ko kuma akwai mummunan fadakarwa da fuskantarwa. wa imma an yakuna hunaka su'u aqida tadfa'uhum wa tusarrifuhum ila al-ihtimam bima la yastati'una tahqiqahu, ko akwai wani mummunan aqida ne da yake tunkuda su, yake karkatar da su zuwa ga damuwa da abinda ba za su iya tabbatar da shi ba. anil ihtimam bima huwa dakilun fi istita'atihim, sai su bar damuwa da abinda suna iya yin gyara a cikin shi. fa amma al-yawm fala ara illa al-ishtighal kull al-ishtighal bit tasfiyati wat tarbiyah. daga karke mallan yace ni a yau abinda nake gani yafi dacewa mu mai da hankali akai, mu shagaltu akan shi, shine tasfiya da tarbiyya. mu shagaltu akan cire aqidu gurbatattu da suka shigo cikin musulunci, ibadu da ba dalili da suka shigo musulunci mu cire su, mu kawo aqida ingantacce da ya tabbata daga annabi Muhammad sallama, mu karantar da mutane shi. mu kawo ibadu da suka dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karantar da mutane, mu daura su akan shi. mallan yace wannan shine abin da ya kamata mu damu da shi, mu mai da hankali akai kawai. kullu fi wududi istita'atihi, kowa kuma zai yi wannan a inda ya samu kanshi, a inda ka samu kanka da irin naka rabon da Allah ya baka na sanin addinin Allah da irin gudunmuwan da zaka bayar. kai naka inda ka samu dama, ba a kallafa maka sai ce wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya daura maka sai abin da kake iyawa. Allah ya ce to abin da ya kamata mu damu da shi kenan, mu daure mu yi gyara kamar yadda gyara annabi ya fara shi. annabi ya zo ana bautan gumaka, da ya ce sai ya fara kafa gwamnati ba, ko sai ya yi fada da gwamnatin Makka, ya kwace mulkin Makka,
sannan ne za a fara bautan Allah, ba haka ya fara da shi ba. Kawai ya fara karantar da mutane ne aka fara karatu. Yayin da karatu yayi karatu, ai an kai ga gwamnatin ta zo hannunsu. To shine ai, wa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizul hakim ko rahim. To kaga shi shine malam yace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya tabbata ga Allah ubangijin talikai, wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi. Domin ce za a yi tambayoyi, bara mu fara briefing da turanci sannan sai a ba da dama kafin lokaci ya cika a yi tambayoyi. This is like the last part or last lecture on this book, At-Tawheed Awwalan Ya Du'atul Islam. I started by summarizing the message and the content of the book from the beginning to the end. This is like lecture number 9. And Alhamdulillah, the book ended today. If we remember, it was a fatwa that was asked by the students of Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, asking him, if you remember, about the contemporary situation being faced by the Muslim Ummah these days. Our divisions and also the corruption in our beliefs, our aqidah, our doctrine, and also at the same time different approaches adopted by different sects or group of Muslims in order to fix this problem. He was asked that what is the ruling on following sects that are striving to form a government or Islamic government to fight existing governments in order to establish an Islamic government before doing anything that will have to do with Islam. Their major concern is to establish government, then thereafter they can start with other things that are related with the religion. What is the ruling on those sects, on the people following them? Are you to follow anybody whose approach is different from that of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? And he was also asked, what is the way forward, the way and the best approach to provide a permanent solution to the problem the Muslim Ummah are facing today, like or as adopted by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? What is the sunnah, the way, the approach adopted by the Messenger of Allah to fix the things that he met at Makkah when he was first sent by Allah subhanahu wa ta'ala? And the last question is, how can a Muslim discharge his own part of responsibility in providing a solution towards the problem the Muslim Ummah are facing worldwide today? He started by answering the first question, or let me say the second question rather, that the only way forward, or the only way that can provide solution to this problem, or the only approach that will provide solution to this problem, is that approach adopted by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He told us that the Prophet, when he first went to Makkah as a messenger and prophet, he met people of different aqidah, background and beliefs. They are even worshipping idols out there. But the Prophet ﷺ did not start by forming a government or fighting the system or the government of that day. He started by calling people to the deen. He started by teaching people about the true belief, trying to show them that this act of idol worshipping is not good, is against the teachings of Islam and can lead someone to hellfire. That is what he started with. For 13 years in Makkah, he is not fighting the government in Makkah. He is just busy teaching the people the right religion. So therefore, Albani mentioned that that is the best thing every da'iyah, every scholar, wherever he found himself, that is what he should do.
You are not to go there trying to fight the system or the government or the people in charge that they will use Sharia. They are not doing Sharia, is constitution, taghut and the rest. No. You start by teaching people the true Aqidah. Remove, that is what he mentioned by at-tasfiyah wa tarbiyah, meaning purification and cultivation. You purify all those evil aqaid, evil doctrines and beliefs, evil acts of ibadah and that are innovations and against with the sunnah, and also acts of the way we live our life and our relationships with one another. We purify Muslims from those evil things and cultivate the true aqidah and true doctrine and true belief and the best way according to sunnah to worship Allah subhanahu wa ta'ala. He said that is the only way that will lead to a solution to this problem. He said any other approach we adopted is not going to yield any positive result, only a negative result. And that is what we've seen with Boko Haram that I have been giving you example about. That approach is what they used. Let's first fight the government, change the system, then later come and practice the deen. And you see the very worst and very negative result that has resulted to, because it's against the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Prophet did not start by that. He started by teaching people the religion, the deen, the true aqidah. Just make yourself busy with that, and as time goes on, inshallah, Allah will fulfill this that he wanted. I mean, even the government to be an Islamic government, it will happen. But that is not the first step to start with. Are you getting that? Meaning the time is not right for that. The Prophet ﷺ did not start with that in his 13 years of at Makkah down to his migration. And also, he mentioned that establishing government or Islamic government is not necessary that you must establish a government before you practice the deen. Practicing the religion is not, a condition necessary that you must have a system before you can practice your deen. The Prophet ﷺ has been practicing the deen for 13 years in Makkah. In fact, it will be to a level where if people are not allowing you to practice the deen where you are, you migrate from that place, leave the place and go to another state or country or village or town that you will be allowed to practice your religion in peace. Like we have the companions have been migrating from Makkah to Habasha, Ethiopia of these days, twice during the time of the Messenger of Allah. They migrated twice to Ethiopia when they were not allowed to practice their deen at Makkah. Meaning they did not confront the system because they are not, ready for that. Their numbers are not ready. They are not ready for that. Even the da'wah in the deen, knowing the religion. You cannot think that you want to establish a government. After all, you too, you do not know the religion of Allah. You don't even know Allah. You don't know your right from your left in the religion. And you wanted to be the one leading an organization or institution of millions of people to go and establish government. And you are collaborating with everybody in order to achieve that. So this is very wrong and it's against the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Also mentioned that it is also not allowed to join these people. Anybody that you understand their approach, they are really targeted at the government. They really want something to do with leadership. They have very much interest with the activities or affairs of the government, that the government are this, the government are that, they are evil, they are wicked, they are kaza, they are kaza. Whenever you understand that is they are concerned, and you just leave them alone. Don't join them. You should make yourself busy with what you can. He also mentioned that changing the system is not something that you can do it now because we are very weak. We don't even know the religion. We need to know our Allah and how to worship Him. So let's make ourselves busy with what we can. What you can do now is you can make yourself a student of knowledge that will learn about who is Allah, how to worship Him, what is the good aqidah, what are the evil ones. You can do that. You can teach your family, you can teach your wife, your children. You can apply the aqidah and the deen in your life and your business and your relationship with others. Then you can do that. Allah subhanahu wa ta'ala is not going to hold you responsible over the things you have no control of. Things that you cannot control, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah is only going to hold you responsible if you have the power to change and you did not. So that is answering the last question he was asked. That how can a Muslim
discharge himself from his responsibility? How can you deliver? How can you contribute? Muhammad Nasruddin Albani mentioned that you contribute by making yourself a good Muslim. Going out there to reach the scholars, learn the deen, know about Allah, the true Aqidah, the evil ones, so that you refrain from them. Know about the Sunnah in all your activities that are ibadat. You know about those things that are bid'ah, you refrain from them. Apply the deen in your life and all other people that are under your power and control. Meaning you should do what is within your power to do. Don't go out there trying to do something that is beyond your control or your power. So that is these are the three questions that the Shaykh rahimahullah answered, and that is the end of the book. Wallahi alhamd. We said inshallah after finishing with the book, we are going to attend to one or two questions from members. So the door is open for those that have any question to ask. We'll be wanting to open the door for questions, but the time is not allowing. So ga masu tambayoyi suna iya yi na. Wa alaikum salam. Now, no, it is Albani that mentioned Tabligh actually. He mentioned Tabligh about twice in the book, setting them as example of those sects that their approach is contrary to that of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No. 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 So after he passed on, his son also a big shape. His son forgiveness over the right of his father, and the son and wrote in the journal that after finding out that it was a wrong information, so he got to know that one of the students of the sheikh that gave him that information. There's actually a particular sect in India and Pakistan where the Islamic effort started. No. That used to have but not the Islamic members. So he now wrote a book and he knows that against what his father wrote and sought forgiveness for his father and made a lot of clarification about the effort of Dawah that people call Tabligh activists. No. So I think it's important for us to seek for knowledge. It is a continuous thing to enter our day. Today, if we one of the efforts of being that is close to what we have visto is the effort that is being done by the brothers who are referred to as Tabligh. No. Tabligh is actually not a sect. Because when the brothers go out for Dawah, they invite everybody, whether it is Tariqa or Ilaba, everybody is welcome. What is done, there are 4 things that is done. Dawah ila Allah, Ta'lim wa Ta'alum, Zikri wa Ibadah, and Khidmah. These are the 4 things that actually make a masjid. No. Not a building that makes a masjid. We have a building that is built like a mosque and there is no access for a mass there. It's not being referred to as a mosque, as a masjid. But when you have even a open place where you have this amal going on,
you will refer to it as the masjid. Even you call it a musola, the musola masjid. These are the amounts. Summarize. Yes, so in summary, these are the amounts that brothers that are tasked as tabligh are doing. It is very free. Go and find out what they do. So, the authority that we have today is Allah, Azza wa Jal, and His Rasul. While I am not going to join what with our Sheikh Albani, it is important for each and every one of us to find out what are the efforts, what is the effort, what is the tabligh, the brothers that are referred to as tabligh today, what are they doing? Is it in conformity with Sunnah? So before we draw conclusions. Okay, thank you for your contribution. Jazakallah khairan. Because of the time, our scholars from Sheikh Ibn Baz, Muhammad Salih Usaymin, Fawzan, Luhaydan, and many scholars that have met and studied the activities of Tabligh have already labeled Tabligh that is a sect. It was founded by Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi. Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi is the founder of Tabligh, which is a Sufi. He said he dreamed that the Prophet ﷺ told him to establish a movement. So that is why when you see their activities, they are not according to the approach we studied and the Sunnah that was learned or brought to us by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And that is what Muhammad Nasiruddin Albani also mentioned here. He mentioned Tabligh twice, setting them among those sects. But the time will not allow us. Maybe some other time also help you with other resources, references, and fatwa. I have it on PDF from Albani, Usaymin, Ibn Baz, Fawzan, all these Sunnah scholars mentioning that Tabligh is a sect and their movement is against the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So maybe we'll just carry that for now, depending on when we come up with the resources to help the brothers and enlighten them more. Any other questions? One other thing that I would like to add is that look for us to mention those things that they are doing that is not in conformity with time will not allow us. Time will not allow. Now, Alan, we can make it a lecture. If the mosque management allow it, we can bring the book and read the activities that are against the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. We agree with that? Okay, that means next week Tuesday, we are going to bring their beliefs that are contrary to the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and we are saying that from the scholars, nothing coming from our opinion, the opinion of the scholar, the Sunnah scholar. So we know that, inshallah, when we come, we know about the history of the founder, who is he, and can anything Sunnah come out from a Sufi? Muhammad Ilyas is a Sufi. Sufi cannot create anything and that thing will become a Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So we'll learn that when we come next week Tuesday, inshallah. Now, kace? Abin da yake ya yi dama shak ko da ya kawo magana ya ce magana ce mai kyau, ma'ana ku tsaye da daular musulunci a zukatanku, ma'ana ku a karan kanku ku gyara aqidanku, ku gyara ibadanku da mu'amalanku da tarbiyyanku, ku yi aiki da addinin ku, san addinin ku aiki da shi a karan kanku. Idan kuka yi haka, to Allah zai taimaka muku, za a kai ga an muku fatahi kamar yadda Allah ya taimaka ma annabi da sahabbai
bayan sun tsaida sun yi aiki sun yi karatu sun yi aiki sun gyara aƙidunsu da karatunsu sai Allah ya ba su dama da buɗi aka buɗe musu garuruwa duk inda suka je sai Allah ya ba su nasara a kai kwarai abin da yake shi yasa ya ko da mala ya kautin ɗin maganan ya ce magana ce ta gaskiya to amma kuma sai su suka saki wannan maganan suka koma gwagwarmayan kafa gwamnati yawa kwarai da gaske masha Allah wa alaikum salam kwarai kuwa lokacin manzo sallama ba wasu aqidoji abinda aka sani kawai Qur'ani da karantar manzo Allah sallallahu alaihi to shi yasa duk wanda ya zo da wani abu a yau yanzu yace shi za a yi ya kawo musu wasu sharuɗa da wasu ka'idoji da ake yin shi sai aka kalla ina yake a Qur'ani ina yake a hadisi babu kawai wani mutum yayi mafarki ya ce wai annabi ya ce ya zo ya bude wata kungiya wannan kaga shiriri ta ne kawai ko me zaka zo da shi ya dace da annabi ya ce Allah ya ce ina fatan mun gane shine kawai misalin da shi dan wa yake magana akan tabligh din nan dina daga cikin kungiyoyin da suka zo da wasu ka'idodi da wasu sharuɗa da wasu salo na addini wanda yake babu a Qur'ani babu a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da saboda haka ashe mutum yana neman tsira ya dawo mu Qur'ani da sunna shine kawai an tambayi an ga annabi ya ce za a rabu kashi 73 yace duk 72 wuta za su je in ba daya ba an tambaye shi wanne ne dayan da za ta je aljanna din cikin 73 dukkan su za su wuta sai daya annabi ya faɗa bai ban mu cikin duhu ba ya ce allazina alama ka ana alaihi al-yawma wa ashabi wanda suke kan abin da ni da sahabbaina muke kai a yau su ne kawai za su aljanna kaga ashe salon ibadanka aqidanka mu'amalanka komai na addini ka kalla ya dace da abin da annabi yake kai shi da sahabbai to sai ka Allah godiya da ya datar da kai kuma ka roke shi ya tabbatar da kai in ka kalla kaga bai dace da abin da annabi yayi shi da sahabbai ba to an samu matsala yayin mutum ya kokarin gyarawa Allah ya ba mu ikon gyarawa masha Allah na'am shi na'am na gani ba a sabani ba kai gaskiya shi wannan tambayar naka abinda zamu kalla shine magabata malamanmu na sunna a imma na zamanin nan da na baya shin sun taba a irin wani abu da kake misali sun hadu da masu gurbatattun aqidu akai shine ba su taba ba sa kira ayi kuma suna hana hakan ma kwata-kwata domin wannan yana iya janyewa zama da madaukin kanwa ya kawo farin kai haduwan nan yana iya sa mutum ya compromising da wani abu ana iya amfani da wannan abun guda daya sai kuma a shigo da wasu abubuwan wanda za su iya kawo lalacewan addini saboda haka magabata tunda na gaba da kuma zamanin musulmi ba su usaimin ba su yadda da wannan ba kwata-kwata saboda haka addini wanda suke tsaya kan kitabu da sunna bisa fahimtar magabata su kadai ne za su iya kawo gyara a ciki su kadai za su iya yin daidai to approach din da wani ya ga dama zai dauka yana iya yi a karan kanshi amma a haɗu din nan to yana iya kawo lalacewa wanda suke akan gaskiya yana iya kawo compromising kuma haɗin baki ne kawai domin yanzu muka haɗu akan abin nan da muke da ganin muna tare da juna to bayan shi fa kaga zamu dawo mu ci gaba da gwabzawa kuma a samu haɗin kai akan gaskiya shine za a ƙara rabuwa kuma kaga wannan sunan shi Allah ya ji kan Sheikh Jafar ya ce wannan haɗin baki ne ba haɗin kai Allah ya sa mu dace to inda muka yi daidai Allah ba mu ladan kuskuren Allah ya gafarta mana
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.